wallahi azumi na je tayar da shi ne kawai amma ban ga wata ba. Ni ma ban ga wata ba. Wani ban ji an ce an ga wata ba. Kuwa jama'an gari. Gari ya gaishe ku. Sannan ya ce a sanar da ku yau babu azumi. Sai gobe kan waye ci abinci ya sha ruwa ya koshi. Kuwa jama'an gari. Gari ya gaishe ku. Ya kuma ya gaishe ku. Sannan ya ce a sanar da kungi. Gari ya gaishe ku. Ya kuma ya gaishe ku. Sannan ya ce a sanar da ku yau babu azumi kowa ya ci abinci ya sha ruwa ya koshi. Yalla bai da gaske kake? Tabbas sakon mai gari ne kowa ya ci abinci yau babu azumi. Ai ma na ga muku ina da ta baba kan wani. Ai ban ta ku tsaya mana zaka ta. Kun wade sha. Tun nan kai kare. Subhanallahi subhanallahi. Subhanallahi kai. Haba bayan Allah an tashi da azumi yau. Yanzu mai gari ya turo ana shela. Ka ga shi can ma bai yi nisa ba. Subhanallahi wancan shi wancan daga jan wulan nan subhanallahi kwanan aka ce shi a turu ba shi da hankali yana da mental problem ku tashi mu je ku gani Ramadan Karim wata bai girma wata Ramadan wala sai mana to ba kun ga Allah ba kafar shi ba gashi ba takalmi Yalla bai ba kai bane ka zo kana shela ka ce mai gari ya turo ka sanar da mutane babu azumi ba shine wannan ya zan baban mu ne kai me ka cinye blok 20